bakin daji. Kai! Me ya kawo ka wannan jejin? Wannan jeji asalin sanamu ne. Shi ne kuka anshe shi kuka maida shi bakin daji. Ka fita! Ba za ka fita ba. Ka fita! Ya ce ba zan fita ba. Zan kashe ka! Ba ka iyawa. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare. Mun gode. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar karara yadda da zarar mun daura sai dai ku ja faɗo a wayan ku sakam.